bayanin godiya da ta yi da kuma alheri na yarwata. To a yanzu a guje za mu ba wa mai girma idi kuma idi na hukumar ta tafiya wa alhaji ismail da aka fata lawa domin ya yi da aliki na minti ɗaya zuwa minti biyu zai jawabi minti ɗaya zuwa minti biyu. alhaji ismail da aka fata lawa bismillah. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wannan irin ranaku da mutu don nuna alheri da godiya su ga wannan. Wannan yar uwa ce ga hajiya Saratu Gidado, uwarsu daya uwansu daya. Yar uwa ce ga hajiya Saratu Gidado, uwarsu daya uwansu daya. Kuma ta yi fito wannan jini da kuma wani kusa ba su kai. Tana da muhimmanci. Kuma fito da nan. Wannan yar uwar hajiya Saratu Gidado ce uwarsu daya uwansu daya. Hajiya Zinaru Gidado kenan, wata ita ce yar uwar hajiya Saratu Gidado. sai dai mu ce Allah ya ji kansa wacce da Allah ya yi mata rahama. Jama'ar da suka halarci wannan guri Ubangiji ya Allah ya saka muku da alkhairi. Ina yi wa kowa godiya wanda suka je gida da wanda suke da sarrafa da Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Ina godiya sarrafa tara su Allah ya lafiya mata. Ina yi wa sarrafa da kawon fata Allah ya karɓar sarrafa cikin goma ƙarshe cikin goma rafa. Kuma ga su sanadiyar da su ta kura ce. Ga sarrafa tana da zumunci. Ubangiji ya Allah ya kai mata zumuncin ta har kabari. Sarrafa da duka da ya kai mata. Sarrafa ko kowa ce. Ubangiji ya Allah ya kai dukkanin musulmi. Allah ka sada mu da baka. Mun yi babbar rashi. Uwa ta gari ta fara. Uwa ta gari ta fara. Ubangiji ya Allah ya ci gan Allah ya mata. Muna godiya ga dukkanin shugabannin masana'antar Kano. Ubangiji ya Allah ya saka musu da gidan aljanna wanda suka kare wannan addu'a. Allah ya musu albarka. Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya saka kowa da gidan aljanna. Na gode, na gode, na gode. Mai suna Alhaji Mustapha Ibrahim Cigiri wanda shi ne shirin mota da wakili a wajen wannan addu'a ta bakwai. Abu na gaba shine ina Hajiya Zule Bebeji nan ba ta minti ɗaya domin ta godiya ta kuma yi alheri da yi uwanta. Ina Hajiya Zau da su ko idan yi bayani da godiya da alheri. Wannan shi ne Alhaji Mustapha Ibrahim Cigiri wanda ɗan uwa ne ga Hajiya Saratu Gidado.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya kare ta da mu Allah ya kare mu mun yi rashin sosai da baya Allah ya sa mutuwa da mutuwa ta da ita alhamdulillah alhamdulillah tana da halayya daban-daban mace ce nagartacciya mace ce mai san gaskiya mace ce kuma mai ɗauka mana mace ce kuma mai alƙawari ta cika da alƙawari ba abin da zan yi a cikin Allah ya mata Allah ya mata kama Allah ya mata mun yi rashi Allah kamar yadda aka yi wannan taro na addu'a duk wani ɗan jami'i wanda ya rasu shekarun baya zuwa yanzu Allah ya mata kama Allah ya hada ya yi godiya ko kuma a yi bayani a kan aiki ƴar ƙosa wasu ƙwallawa rashi wato idan jamilu yana kusa mustapha ibrahim cigari idan yana kusa sai ya fito da wani bayani sa'ilin nan sai kuma akwai iyaye kuma mahaifiya kuma a garinmu domin ta ya al'ummarmu alherin wannan awar cewa ruwa zan so Allah ya mata rahama Allah ya yafe mata assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna godiya mai girma a chairman na Kanewood TV wanda suka yi wannan abu Allah ya saka musu alkhairi Allah ya saka musu alkhairi Allah haɗa danƙon zumunci Allah ya kawo da ɗauki da gyara a wannan masana'anta Allah ya inganta lafiyar mu gaba ɗaya lafiya ta jiki